wannan da zai dinya yake wallahi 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 assalamu alaikum in ina wani lafiya lau ina gajiya lafiya dan Allah ko an ko YouTube bai ka mallam to din da rainin wani ya za'a muna zaune ni da baby na muna an ko ka zo ka fado mana sai ka ce mu haukaci ya guri dan Allah dan san annabi ka shiga mun YouTube gaskiya mallam ka darerin wayo ya muna sai muna zancin ba to muna ta mana hankali wayo ne dan girman Allah ku ya guri to ka ce girman Allah yawa dan da rubuta mu Ja'e Talk TV yawa nga dora na rantsi da Allah dama gaskiya sai abubuwan da shafi masu kyau kai gashi nan suna sa comedy shirye-shirye iri-iri masu kyau gashi nan kin gani kai wanda shine Ja'e Talk TV kai dan kare maka aka canje din na subscribing kuma dan da karawa to ni ban dan da subscribing dan da karawa sanarwa ai ban taba sanin haka tashar da take wallahi na rantsi da Allah kai ana sa comedy sosai gashi nan ina ga la sai bani kai kai mun gode sosai ba na sai da sabi da ne zan je sayawa a washa Allah to kudin bai ka da sabi ne shi ne nasa cuta akuya in dan karsa